So kamar yadda kuke gani bayan na seta GB WhatsApp din na seta shi, ma'ana na sauya sunan WhatsApp din ya tashi daga fake ya koma GB WhatsApp. So idan ina so zan dora mutane wanda za a ce su muka yi tattaunawa da su, za ku ga nan na dora ga wani nan Ahmad, nan in na shiga za ku ga gashi nan dai ba chatin ko daya. So za ka sha mamaki idan ka ga Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usain Alkhairi Tech. Kamar yadda muka yi wani bidiyo da ya gabata akan yadda zaka gyara matsalar app not to install, yau kuma insha Allahu mun kawo muku wani ƙayataccen bidiyo wanda ya kamata kowa ya san wannan application, domin wannan application ɗin zai taimaka matuƙa wajen kare kanka daga masu yin mayaudara haka ko kuma masu yin damfara. Za a yi chatting ne fake, ma'ana fake chat za a rubuto kamar na gaske sannan a turo maka da screenshot, kuma idan aka turo maka screenshot aka ce wannan jawabi ne wanda chatting ne aka yi da wane da wane, dole za ka yarda saboda komai siffar wannan application din na WhatsApp ne, babu wata hanya wacce za ka gane ka ce fake ne. So ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel din nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe kamar haka, sannan kana dannawa za ka ga alamar ƙararrawa ta zo a gefe, sai ka taba ta, kana tabawa sai ka zabi alamar all, to ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai tsaye. Ku duba description na wannan bidiyo, zan ajiye link na wannan application sannan kuma zan ajiye shi a comment section. So bayan ka dauko application din zuwa wayanka, yanzu zan nuna yadda za ka yi amfani da wannan application. So kana taba shi ya bude kamar haka, sai ka zo ka taba alamar nan da aka rubuta WhatsApp message fake chat. So tun daga nan idan baka zo ka gyara wannan matsalar ba, duk inda ka tura wannan screenshot din za a kyaro ka, ma'ana za a gane cewa wannan WhatsApp din da kai amfani da shi fake ne, wannan chatting din da ka turo ba na ainihi bane, ƙarya ce. So sai ka zo ka taba wannan fake din nan, kana tabawa kamar haka za a nemi kai edit din wannan suna daga WhatsApp message fake chat ya koma GB WhatsApp ko kuma normal WhatsApp ko kuma ya koma WhatsApp business, ya danganta da kalar ra'ayinka. So ni yanzu misali bara in rubuta GB WhatsApp a wajen, ka rasa ta yaya aka dora mutum kuma babu shi a maimakon fake chat. So idan kana so zaka dora shi ne, abu na farko da zaka fara yi sai ka zo ka taba alamar message din nan, kana taba alamar message din nan kamar haka za a nuno maka inda zaka rubuta suna. So yanzu nan enter the name din nan, a nan ne zaka rubuta sunan. Ni yanzu misali bara in rubuta sunan wanda nake so a ce da shi muka yi chatting din, kuma bayan ba da shi muka yi ba, kuma bai ma san an yi ba. So bayan ka rubuta sunan shi kamar yadda kuke gani, so a nan kuma zaka an nemi ka sa profile picture na mutumin, idan ka ga dama ka dora, an kuma ka ga dama zaka iya barin shi a haka. Idan ka tashi kana tabawa za a kai ka zuwa gallery ɗinka, sannan kuma nan bayani ne na lasting din shi, ma'ana yaushe ya hau yaushe ya sauka. So nan idan ka ga dama zaka iya barin shi a online, idan kuma ka ga dama zaka iya barin shi typing, ma'ana yana yin rubutu kenan. Idan kuma baka ga dama ba zaka iya sa wajen nan ka taba alamar nan, kana tabawa za a nuno ma rubutu, zaka iya set time, ma'ana ka rubuta lokacin da shi wannan mutumi ya hau ko kuma lokacin da ya sauka. So bayan ka gama wannan sete-seten sai ka zo ka taba alamar save din nan, kana taba alamar save za ku ga gashi nan na kirkiri mutum daya. Sannan idan ina so in ƙara kirkirar wasu mutanen, yadda dai na kirkiri wannan haka zan ƙara komawa cikin message din nan, sannan ƙara seta sunan da nake son, sunan wancan gayin wanda nake so a ce da shi muka yi chatting, sannan kuma na gama sai in taba alamar save din nan. So bayan ka gama wannan duk cike-ciken sai ka zo ka kirkiri chatting din da zaka iya yin screenshot da shi ko kuma zaka iya yin amfani da shi a zuwan kun yi message. So sai ka zo ka taba alamar message din nan da kuke gani kamar haka. Yanzu misali idan ina so zan yi sallama kuma a amsa min, to gani na yi sallama kamar haka yadda kuke gani, salam. Za ku ga akwai wata kibiya nan wacce ta kalli nan haka, alamar message ya kalli nan, so shine ma'ana ni ne na rubuto salam din kenan. So idan kuma ina so in nuna cewa shi wancan mutumin shine ya fara kula ni, to wannan kibiyar sai in taba ta kamar haka, ina taba ta za ku ga ta waskata ta koma can gefen ta kalli nan, ta yi aro ta kalli can. So ina tabawa na tura, za ku ga gashi can sakon a can site din ya fito, saboda nan na nuna cewa shi wancan mutumin shine ma ya fara min magana. So a bashi yanzu ya min magana, ina so dan amsa maganar. So yanzu sai in taba wassalam. So idan na bashi a haka ban canja direction din wannan aro din ba, sakon zai zo ne kamar shine yayi min sallamar kuma ya amsa sallamar. So amma idan ina so na nuna ni ne na amsa sallamar, sai yanzu in taba
wannan aro din, ina taba shi kamar haka za ku ga ya ƙara waskacewa, ina tura za ku ga ya zo a wancan site din, ma'ana ni ne na amsa sallama. So haka za ka yi amfani da wannan application din wajen juyawa. Misali idan kana so kai ne ka fara yin sallamar sai ka mai da aro din ya kalli can wajen, idan kuma shi ne ya fara yi sai ka mai da shi ya kalli nan wajen. So ta wannan hanya za ka dinga yin chatting duk abin da ka rubuta. Yanzu misali bayan na rubuta wa alaika salam zai iya ce min yaya kake, ko ni kuma in ce masa yaya kake. Idan misali yaya kake din nan ni nake so in tambaye shi ko shi yake so ya tambaye ni, to idan ni nake so in tambaye shi ya zan yi, sai in zo in bar shi kamar haka din nan yadda yake haka, ina tura shi kuma zai iya dawo min da reply haka lafiya. So sai in taba alamar nan ta message, za ku ga ta kalli nan wajen, to sai ka ƙara tura, kana tura gashi nan salam wa salam ya kake lafiya. Bayan kuma wannan ba wani chatting bane, ni na zauna na kirkire shi, ma'ana cake chat. Zaka iya yin amfani da wannan hanya, sannan kuma kai ma ka lura za a iya maka amfani da wannan hanya wajen harkoki kala-kala da dama. So idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar like a wannan bidiyo, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai mu ci gaba da kawo muku sababbin videos da suka shafi technology.